Peace be lillahi abaya abayan banza abayan wofi Musa adabada abaya peace be lillahi tin yaushe ake zuwa da abaya daga maka ake raba shi kyautan banza. Very unfortunate, very very unfortunate wai yanzu a ce wai shekaran nan wai duk matan da za a take wai saboda abaya za a yi shi peace be lillahi ka ci wannan maganan banza maganan wofi ina samarin kusan nawa muke siyan jawara mu muna ihu ne jawara 250 ke muke siyan jawara ina samari ne ba za ku tashi ku yi magana ba akan wannan abin ba wannan abin ya ci mana tuwo a kwarya fa peace be lillahi very unfortunate mata me yake da mu ku ne abayan banza abayan wofi to mun ji zancan a baya da bakin fofo daga bakin fofo to ka comment ku so mun faɗa mana comment kuma akan a baya ka ku bari a kore ku a baya ko sanan ake sai jawara fofo today ya ce kan gawi ya kulle domin ba san kudin jawara bane shi yasa hankalinsa ya tashi akan a baya.